Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai farin jini. Idan wannan shine shigowarka na farko, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa. Labarai da dumi su. A yau ne muka samu labarin mutuwar shugaban ƙasar Chadi Idris Deby. Idris Deby shine shugaban da ya mulki ƙasar ta tsakiyar Afirka sama da shekara 30. Ya mutu ne ranar Talata. Babban kwamandan sojan ƙasar ya sanar a gidajen talabijin da rediyo na ƙasar. Rahotanni da dama sun rawaito cewa rundunar sojin ƙasar Chadi na cewa shugaba Idris Deby ya rasu. Bayanai sun nuni cewa shugaban ya mutu ne a filin daga inda dakarun ƙasar ke fafatawa da 'yan tawaye, cewar kamfanin dillancin labaran na AP. Wannan sanarwa mai ban mamaki ta zo ne sa'a kaɗan bayan da jami'an zaben suka bayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaben shugabancin kasar na ranar 11 ga watan Afrilu. Hakan ya ba shi dama na ci gaba da kasancewa akan karagar mulki na ƙarin shekara 6. A ranar Litinin, gangamin yakin neman zabensa ya bayyana cewa shugaban zai ziyarci dakarun kasar da ke fada da 'yan tawaye wanda suka tunkari birnin N'Djamena daga kasar Libya, a cewar rahoton. Ɗan shekara 66, Deby ya hau karagar mulki ne a shekarar 1990, yana kuma ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da suka daɗe akan karagar mulki. Zuwa yanzu dai ba a samu takamaiman yadda shugaban ya mutu ba, sai ku biyo mu sannan a hankali domin samun sauran labaran.